Amma fa ina da lura. Dan ba ku da ita. Amma fa ina da lura. Kariyan nan ban same ta ba. Amma ban duka muku ne. Ai ga dai wala dai na ne da dai na ga kai mana da. Ba fa da ita. Amma fa ina da lura. Kariyan nan ban same ta ba. Allah ya san ban. Rahim baka ina ta kuka.